ina jin ko gonar ku Alhaji Barau tun daga tayi daga Sasu zuwa Tantama kaga gero dawa him ba a tun ake samun karami ba to amma ita ta yi girman jaririn da aka yaye. Za mu je mu gonar ya banye gaba daya. He mun kwace gonar nan. Allah ya taimake mu. Ai mun kwace ta. Sarkin fada ai da kai za mu je gonar nan maganta. Kuma ina kufan gonar nan mai gari. Wai ina ba zawaran da ta gidan Malam Idi. Ai tana nan yanzu ma Malam Idi ya ce ko gona gare ka zai iya aura ma ita saboda hatsin da take ci jaka ce hatsin da take ci in aka sirfo kwano uku ita kadai yadda ta yi da kwano. Ita ba zawaran. Kan uba. Ai wannan sai da gidan gwamna rike ta. Haka zan gidan bazawaran nan za ka hango gidansu shekarar nan saboda shekarar nan so nake in yi ƙari daidai gurgudu. Salamu alaikum. Kai baka da hankali baka san gaban maka zo ba. Allah ya tabbaki ranka idan. Baka da ladabi. Allah ya ku da bai mai shi. Sarkin ku da bai mai shi. Kai karka bude. Da bai mai shi. Yalla bai da abun alkhairi ne zo. Dake tafi kudi ne nake ji saka. Kudi ne. Wato yalla bai ga timina ne bana ya raba zakka. To ga timina ya ce ya biya maka kujeran maka ranka dade. Kujeran maka ranka dade a koma su koma. Ai koma saman nan ba zai tafi yau. Ai ka bani haka. Na bar kujeran ma na bar ta. Koma saman kujeran. Yawa sannan kai ma sarkin fada an ci an biya maka kujeran. Shi ma maka ai ina ga ma aikin sauki ya zo. Sannan yi ma malam ba ne an biya maka. An biya mata kujeran maka. Wannan kai ba lafiya gare ba wannan kuke mishi. Lafiyar ma an biya mata kujeran maka. Kai ka san gaban wa kake? Wa kaken ma an biya mai kujeran maka. Shi da kai da toren kai rade da wannan. Dauka ga taukan an biya mai kujeran maka. Wannan ba lafiya ke ba ko dan mishi. Wannan mahaukaci. Fita mu shi daga fada. Aukan ma an biya mata kujeran maka.